الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أنا أسكنه صارمو أولا تشأن أبوك أفريقيا تي بي تري أشير من متعاون ديانا نكي مسلم أن تأتي المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشير بركاته للتافي منا رياض المحتسبين dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su hannu daga mummuna. Yau za mu kanta hadisi na 36 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari a wanda ya zo ya kwankwasa gida yana neman izinin shiga, amma da aka tambaye shi waye sai ya ce ni ne. Wannan ba koyarwa ce ta addinin musulunci ba. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadithin Jabir an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في دين كان على أبي فدققت الباب فقال من ذا؟ فقلت أنا. فقال أنا كأنه كرهها. وهو البخاري ومسلم. هذا لفظ البخاري عند مسلم فقط يقول أنا. جابر بن عبد الله يجي نازو زمن الله صلى الله عليه وسلم أكن neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin biyan wani bashi da ake bin mahaifina ko mahaifina ya rasu, bai bar abin da zai biya ba. Fadaqaltul bab, sai na kwankwasa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kofa. Fa qala man dha? Wa ke bakin kofa? Fa qultu ana, sai na ce ni ne. Fa qala ana manzo Allah ya ce ana me za mu fahimta da kalmar ana? ni ne. Kowa a duniya idan ya ce ni ne ta haukan shi. Kenan idan ka ce ni ne ba har yanzu baka faɗi kai waye ba, ka amsa tambayar da aka yi maka ba. Domin ni ne takan yi ni ne ƙarami, ni ne babba, ni ne wane, ni ne mace, ni ne namiji, ni ne komai, mutumin ƙwarai da na kirki, kowa ya ce ni ne ta yi. Amma idan ka faɗi sunanka sai a san cewa wane ne, irin wanda sai an shirya ne a bari ya shigo, ko ɗan cikin gida ne buɗe mashi kawai za a yi. Duka wannan shi zai bayyana. To ko da ka san an san muryanka, idan aka kwankwasa ka ce kai ne wani, ka faɗi sunanka. Ka annahu kariha. Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi da Muslim, wannan lafzin Bukhari ne. A wajen Muslim sai Muslim ya fito yana cewa ni ne, kamar ka ce miye kuma ni ne, me ake nufi da ni ne? Muslim yana mashi inkarin faɗin wannan magana. Manzon sallallahu ya yi wannan inkari a wanda yake babi ne na dubba, kamar yadda muka ce inkari da kaucewa tafarkin Allah da tafarkin musulun bai da karami bai da babba, bai da babban mutum bai da karamin yaro. Kowa aka gani dole a getta shi a zuwa ɗora shi akan tafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyi, wanda shari'a ta zo da shi. Don haka ana yin ihtisabi, hisba, ana umarni da kyakkyawan aiki a hannu daga muna har bako ko mai ziyartar ka. Wannan kuma baya nuna cewa baka karanta shi ba. Karamcin shi ne ya zo ma ya karu da kai, ya amfani da wani ilimi da za ka koya masa. Kuma ya kasance inkarin da kai yi daidai da mai girman laifin. Haka musulun ba abin da ya dinga yi kawai shi ne ana me ma'anar kalma ana, wanda shi ne nau'in inkarin da manzo Allah sallallahu alaihi wa wannan sahabi wato Jabir. Maimaita magana da irin amo na sauti wanda ke nuna rashin yadda shi ma nau'i ne na inkari. Lokaci ba sai ka yi faɗa ba sai ka sa hannu ba, har uslubin yadda ka yi magana ka nuna cewa wannan kalman da aka yi bata dace ba, to shi ma nau'i ne na inkari. Hadisin mu na gaba a cikin wannan majalisi, hadisin 67 an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu qala kuntu gulaman fi hajri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kanat yadi tatishu fi as-sabha. Intisab al-sira, wato yin aikin hizba da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ga suwaye har ƙananan yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar su ba domin su taso akan ɗabi'u na gari, ɗabi'u na mutuntawa, ɗabi'u na muru'a, na nagarta wanda musulunci ya yi da su. Yake cewa kana jari ta tsishi fi safha, hannuna ya kasance yana kai komo a cikin kwanan abinci. Shi ya kasance yaro wato a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karami da nake tashi saboda manzo sallallahu auren mahaifin shi Salama. Don haka jiri ta tsishi fi safha fa qali rasul sallallahu ya gulam, manzo Allah sai ce mun ya kai yaro san billah,
ka ci da ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka ci abinci. Wa kul bi yamini, ka sa hannun dama lokacin da zaka ci abinci. Wa kul mimma yali, kuma ka ci daga auren ka daidai da baka da kai. Wannan koyewa ce ta manzo Allah sallallahu lokacin da ya ga yaron yana yawo da hannun shi akan ya ɗibo ne wanda wasu za su ci kyama haka, sannan kuma ba tarbiyya ba ce ta addini. sai mun so ya ce mashi ya gula, ya ƙara mashi da wasu abubuwa masu fa'ida. San millah, dan zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah ka ce bismillah. Na biyu, wa kul bi yaminik, ka ci da dama. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci abin da ke wato kusa da kai, daidai inda kake nan zaka ci, kada ka jefa hannunka a wani. Qala fa ma zalat tilka du'mati ba'd, wannan yaro da ya ji wannan wa'azi ce to tun daga rana haka nake cin abinci. Har gashi ya girma yana faɗin hadisi, amma ya riƙe wannan koyarwa da faɗakarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shi. Na kada mu ce yaro ne mu barci, yarinya ce mu barta, ba za mu koya mata sa suturce jikinta, suturce mutuncinta, ba za mu koya mashi cin abinci yadda ya dace, ba za mu koya mashi magana da girma baki da girma mutane ba, saboda cewa an yaro ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kalli haka ba, ya yi wa wannan yaron wannan. Cikin wannan hadisi za mu ga cewa ya halatta a yi wa yaro umarni da kuma koya mashi da dubban wato musulunci ko a cin abinci, sannan kuma yi sannu a hankali wajen tarbiyyar yaro, wajen ihtisab. Gashi bayan haka ya riƙe wannan taucihi saboda kyakkyawan mu'amala da masu sanin shi har ya yi girma. Lokacin da za ka umarci yaro da abu, kada ka ce mashi kada ka yi, no, ka ce mashi yi kaza yi kaza yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kada ka sake yawo da hannunka, sai ce mashi ka ci daga gabanka. Wannan sai ya zama ya ishe shi, ya gane abin da ake nufi. Haka a wajen yara malamai tarbiyya suna cewa ka dinga amfani da positive speech, wato magana da take nuna ayi ba a bari ba. Idan yayi kaza sai ka ce mai kaza za ka dinga yi, kaza za ka dinga yi, sabanin wancan da yi. Kuma ya halatta lokacin da kake mutane lura ka ƙara mashi wani abu a cikin lura wannan. Hadisi na uku da zamu yi a cikin wannan ihtisabi akan wanda yake ci da hagun shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi kashedi cewa kar ya ci dawa. Hadisin mun wannan shi ne hadisin Salamah bin al-Akwa radiyallahu anhu, qala inna rajulan akala inda Rasul sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ci a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun hagu. Wa qala kul bi yaminik, manzo Allah ce ka ci da damanka. Qala astati, ban iyawa, ni ba hago ne. Qala lastata'at, shi kada Allah ya sa ka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi muna addu'a. Ma mana'ahu illa al-kibr, mai ruwa yake cewa ba abin da ya hana shi ya bi wani musamman sai girman kai. Ko manzo Allah ya ga wannan alamun girman kan da kin yadda ya karbi wato koyewa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce kada Allah ya sa ka iya. Qala fa ma rafa'aha ila fihi, tun daga ranar bai iya sake daga damar shi ta kai bakin shi. Shikenan hannun ya samu matsala, hannun ya samu shanyewa. Saboda me? Saboda wannan kangare wanda girman kai ya ga yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wayanda suke saba wa umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kiyaye kada azaba mai raɗaɗi ta same su, ko kuma fitina ta sauka a kansu. Don haka daga cikin wannan hadisin wanda Imam Muslim ya rawaito, za mu ga tsananin hatsarin mutum ya yi girman kai ga karɓar nasiha. Sannan ka bi lokacin za ka yi nasiha, ka bi a hankali. Misal sai da ce mai kun biya mini cikin lalama, cikin sauƙi. Da haka cikin sauƙi masu yanci lokacin da ya nuna girman kai, sai ta inka ta yi musu ya mishi ta'anif, ya mishi mummuna addu'an cewa lastafat. Ya halatta kenan wanda ke ihtisabi ya mummuna addu'a ga wanda ya saba koyarwa ya ki karɓa, musamman idan ya kasance girman kai da jiji da kai ya hana shi ya bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fiqh inkar shine ya kasance uslubin da za a yi wajen inkari ya kasance daidai girman munkari. Don haka ba a sakaci ga wanda ya yi girman kai ya nuna kiyawa, ba a sakaci da shi, dole sai an mishi inkari da irin abin da ya dace da shi
domin ya hannu daga wannan al'amari. A wa'annan hadisai guda uku yau da muka karanta a wannan majalisi su ne mafi yawan hadisai da muka karanta. Mun karanta hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan wanda aka kwankwasa wa gida a lokacin wanda zai nemi izini ya ce ana manzon Allah ya nuna da shi cewa mutum ya faɗi sunan shi kai tsaye domin shi zai sa a gane shi waye. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari a ƙaramin yaro wanda yake cin abinci na ɗibona a cikin wato jama'a lokacin da ake cin abinci, ya mai ishara akan cewa ya ambaci Allah, ya ci da damar shi, sannan kuma ya ci abin da wato daidai wanda ke bi kusa da shi. Sannan na uku kuma musulmi ya yi inkari ga wanda ya ci da hannun hagu, ya yi mai kyawun mu'amala da cewa ka ci da hannun damanka lokacin da ya girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mashi lastaqat. Wannan shi ne daga sinmu na wannan yammaci ko kuma na wannan zama. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, ya yi mana jagora da kuma amfanar da mu da abin da muke ji. Tambayar mu kuma ta wannan darasi ita ce ga ta nan a rubuce. Assalamu alaikum.